ga watan 2,1444 bayan jiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da ranar 7 ga watan 9 2022 miladiyya. Za mu tashi kan hadisi na 357 a nawa littafin Tawdihul Ahkam na shehin malami Al-Bassam, wanda ya sharhan wannan littafi na Bulughul Maram. Za mu tashi kan hadisin Umar. Ya ce wa an Umar radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Sayyidina Umar Allah ya ƙara masa yarda ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza madda yadayhi fi du'a'i, idan ya miƙe hannayensa, ma'ana ya daga hannayensa wajen addu'a, lam yaruddahuma hatta yamsahu bihima wajhahu, baya mai da hannayensa ƙasa har sai ya shafi fiskarsa da su kamar haka. Wannan hadisi ya kharajahu at-Tirmidhi, Imam at-Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi, walahu shawahidu minha. Hadisin yana da shawahid, yana da shaida daga ciki akwai hadisi Ibn Abbas radiyallahu anhuma inda Abi Dawud wa ghairihi. Akwai hadisin Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa yarda shi da mahaifinsa daga riwayan Abu Dawud da waninsa. Wa majmu'uha yaqdi bi annahu hadithun hasanun. Idan ka tattara hanyoyin hadisan baki ɗaya, malam yace wato hadisin zai bayu zuwa ga cewa hadisi ne wanda yake mai darajar hasan, cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam idan ya daga hannayensa sama a lokacin da yake addu'a, to baya dawo da su, ma'ana bai sauke su ƙasa haka nan, sai ya shafi fiskansa mai daraja da albarka. To wannan hadisi maluma sun yi bayani sosai akan ingancinsa da rashin ingancinsa. To amma shi shehin malami Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah yace in ka hada wato hanyoyin hadisan duka, zai bayi zuwa ga cewa hadisi ne mai darajar hasan. To me hadisin yake karantarwa? Hadisin ne yana karantar da mu shar'antuwan shafan fiska da hannaye a lokacin da mutum ya gama yin addu'a. To amma wato hadisan da suka fi inganci ga fiye da wannan hadisi ba su zo da cewa ana shafan fiska din ba, yana shafan fiska ba sallallahu alaihi wasallam idan ya addu'a sauke hannayensa yake yi. To amma wannan hadisi yana nuna mana shar'antuwan yin hakan, shine dalilin da yasa malam ya kawo mana hadisin a wannan babi. Allahu a'lam. Wa ibn Mas'ud radiyallahu anhu, hadisi na gaba, an karbo daga Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kara masa yarda, kala yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yace manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace, inna awlan nasi bi yawmal qiyamati, mafi cancantan mutane da samun ceto na ranar tashin alkiyama sune waɗanda aksaruhum alayya salatan, suka fi yawaita yi mini salati. Akhrajahu Tirmidhi wa sahahahu Ibn Hibban. Imam Tirmidhi ya fidda wannan hadisi, kuma Ibn Hibban ya inganta wannan hadisi din. Hadisi ne wanda yake mai darajar hasan. Wannan hadisi shi kuma yana kwadaitar da mu ne zuwa ga yawaita yin salati ga fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun gani yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama salati, Allah ne umarni da a yi haka. A cikin suratul ahzabi aya ta 56, Allah madaukakin sarki yana cewa, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. A cikin wannan aya
akwai abubuwa guda biyu idan muka wato raba shi a gajeren takadiri. Da farko Allah yana ba mu labari yace inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Lalle Allah da mala'ikunsa suna yi wa annabi salati. A bangare na biyu sai Allah yace ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kuma da yanzu sallu alaihi, ga umarni daga gare ni, ku yi wa annabi salati wa sallimu taslima, ku yi masa sallama da aminci. To anan mu dubi janibin labari da Allah madaukakin sarki ya bamu, sannan sai mu dubi janibin umarni da kuma ya bamu. Da yace Allah da mala'ikunsa suna yi wa annabi salati, me ake nufi? Ma'anan salatin da Allah da mala'iku suke yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam shine wato ɗaukaka darajansa cikin jama'ar mala'iku. Sa'annan yana cikin ibada da Allah ya lizimta wa mala'iku, shi na daga cikin jumlan waɗannan ibadu da suke yi shine yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama salati. Mala'ikun Allah kuwa babu wanda ya san iya adadinsu sai shi Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala, saboda akwai wani ɗakin bauta da ake cewa Baitul Ma'mur a sama ta 7, a misalance a takaice. Wannan Baitul Ma'mur kowane rana na Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala mala'iku 70,000 suke masa ɗawafi, suke bauta a cikinsa, sa'annan ba za su sake komawa ba ila yaumil qiyamati. Gobe kuma wasu mala'ikun 70,000 ne za su zo su yi bauta a ciki, jibi kuma haka, sa'annan sun tafi kenan tun da duniya ta zauna har ya zuwa ranar da za a tashi alkiyama. To ko adadin waɗannan mala'iku kawai aka ce za a ƙididdige, wa ya san adadinsu? Sa'annan kuma kun san sammai kun san guda 7 ne, ko ba sama da ba ta da mala'iku zaune cikinta. Don hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yace attatis sama'u fa huqqa laha an ta'itta, sama ta yi ƙara, ta cancanci ta yi ƙara, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yace babu wani bigire inda wato yatsu 4 za su iya zama su shimfiɗu su zauna daidai, face akwai mala'ika da yana yi wa Allah maɗaukakin sarki sujada a wannan bigiren. To kuma sama ta 1 yalwanta da faɗinta da girmanta bai kai ta 2 ba, sama ta 2 ta fi sama ta 1, hakan nan sama ta 3, sama ta 4 ta fi ta 3, sama ta 5 ta fi ta 4, sama ta 6 ta fi ta 5, sama ta 7 ta fi ta 6, sa'annan kuma sama ta 1 ta fi duniya. Ba a ma maganar duniya, bal rana wani tauraro ne shi ma da yake shawagi ai a sararin samaniya, wanda yake cikin tauraron da suke kewaye rana, wanda tsakaninmu da tauraruwar rana miliyan 93 ne, amma ka duba yadda take hasko mu. To kowane sama akwai mala'iku birjik suna yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama salati. To kaga don baka yi ba wani abun da ka rage annabi sallallahu alaihi wasallama da shi, sai dai kai wa kanka, ka sama wa kanka matsala. Mun fahimta ko? To kaga Allah ya bamu labari shi da mala'iku sune wa annabi menene? Salati. To wannan labari ba an baka bane saboda ana so ka ji dadin labari. A'a, an baka labari ne don a cajja aka, a caza ka. A shajja aka ka ƙara ƙaimi, ka fahimci muhimmanci da girman al'amarin yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama salati. Muna fahimta? Sai kuma Allah maɗaukakin sarki sai yake cewa ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, sallu alaihi, ku yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama salati wa sallimu taslima. To shi ma yanzu yana da gaba biyu, umarnin da aka bamu shine salati da taslimi. Mun fahimta ko? Salati da taslimi. Idan ka ce Allahumma salli ala Muhammadin,
kayi wa annabi salati, me kake nufi da Allahumma salli ala Muhammadin, ya Allah kai salati bisa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ka ɗaukaka darajarsa cikin jama'ar mala'iku maɗaukaka, ka ƙara masa daraja, ka ƙara masa haske da ainihin ɗaukaka da matsayi, shine salli ala Muhammadin. Sai ya ce wa sallim, taslimi kana roƙawa annabi sallallahu alaihi wasallama aminci lokacin da yake raye ko ƙaya kar ta taɓa shi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da baya raye kada komai ya kai ga kabarinsa da sunan cuta ko cutatarwa, wanda an taɓa samun shehin musulunci dan Usaimin, Salih bin Usaimin, ya kawo wani bayani a cikin littafin Riyadus Salihin a babin da Imam Nawawi Abu Zakariya Yahya bin Sharaf ya kulla na cewa na umarni da ayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Dan Usaimin da yazo bayanin taslimi sai yake cewa ma'anansa idan ka ce salli ala Muhammadin wa sallim, to ka nemi Allah madaukakin sarki yayi wa Annabi abu biyu. Lokacin da yake raye Allah ya bashi kariya, Allah ya martaba shi, Allah ya tsare shi, Allah ya ainihin bashi ƙosashe da ƙoshin lafiya na da wannan sako na nauya da ya kawo domin haskaka al'amarin al'umman duniya. Lokacin da baya nan kuma Allah ya bashi kariya daga sharrin dukkanin masu nufansa da sharri. Yau idan ka nufaci kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, idan ka je kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ka kai masa ziyara, addu'an da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yayi na cewa Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'badu min ba'di, yace ya Allah kada ka sanya kabari na ya zamo wani gunki da za a bautatawa bayana. To Allah ya karbi wannan addu'a. Kana daga hannu zaka roki annabi sai askari ya ce maka haram haji, haram hajj. In ya ga kaki sai ya sauke maka hannayen ya ce ka juya ka dubi alkibla ka roƙi Allah, saboda annabi ba abin bauta bane, dan sako ne na Allah wanda ya zo yi da manzanci, ya samu mutane cikin duhu ya karantar da su tauhidi, ya karya gumaka, Allah ya tarwatsa shirgi da kwazazzabo da danzazon kafirai ta dalilinsa. Saboda haka illa iyaka abinda ake so ka masa sallama. To shine in kaki sai ka ji ka aka fada sai ayi waje da kai. Wani bawan Allah a nan garin da yaje ya matsa shi sai yayi shirka, shikenan sai askari ya sama da shi sai yana fada da fulatanci yana wahabin koyan do wani hunde do. Wai wahabiyawa sun bata wannan al'amari. Shi bai san cewa annabi ne sallallahu alaihi wasallama yayi addu'a ba. Yace ya Allah kada ka sa kabari da, ma'ana ka ba wa kabari na kariya, kar a zo ana bautata mini a mai da ni abun bauta. To shi yasa ake yin wannan taslimi din. Shehi musulunci dan Usaimin kamar yadda na fara bada bayani ya kawo a cikin Riyadus Salihin sharhan da ya masa cewa a zamanin baya can da wuri an yi wasu Yahudawa da suka zo suka sauka a otel da niyyan tono manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su sace gangan jikinsa mai albarka. Kun san jikunan annabawa ƙasa bai cin jikin annabi. Duk annabawa yanzu daga kan annabi Adamu har zuwa kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inda zaka tono su to zaka ainihin same su yadda suke kwance. To illa dai wato dukkanin kaburburan annabawan Allah ya kare su, ba a ma san inda suke ba banda na annabin sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai suka daga ɗakin hotel ɗin su sai suka yi seti da compass, suka fara tono daidai yadda za su fito kan kabarin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai sarki daga cikin sarakunan Makka
sai mafarkin annabi sallallahu alaihi wasallama yana nuna masa waɗancan mutane da sifansu da kamanninsu akan cewa gashi za su cutatar da shi. Sarkin sai bai ɗau mataki ba, ya sake kwanciya ya sake mafarkatan haka, ya sake kwanciya ya sake mafarkatan haka, saboda haka bai yi wata ba, kawai sai ya garzaya Madina. Yana zuwa sai ya ce wa gwamnan Madina ya tara masa dukkan mutanen Madina, yana so ya yi liyafa da su. To ka san cin abincin sarakuna da talakawa yadda ake yi, za a ajiye maka filet, kowa za a bashi filet ɗin abinci ko akwashin abinci, sai basaraken sai ya zo gabanka ya yi cokali guda, ya zo gabana ya yi cokali guda, to wannan shine ake nufi da basarake ya ci abinci da kai. To sai ya bi duk mutanen garin nan, shi damuwarsa ya ga waɗannan mutane, duk mutanen kowa ya ce bai yafe wa kowa ba sai ya zo, kowa kuwa ya zo, amma bai ga waɗannan mutane biyu ba. A ransa ya ce kai, wannan mafarki ba zai zama ƙarya ba, lallai dai akwai matsala. Sai ya ce ka sake tara min mutanen gobe. Aka sake tara masa, an yi so haka, in ji ɗan Uthaymin, an yi haka so biyu ko so uku aka yi rubuta, in ban manta ba. A na biyun sai ya ce masa kowa kuwa ya zo, ko a na ukun sai ya ce sai wasu baƙi ne guda biyu waɗanda ba 'yan Madina ba, wasu mutanen kirki, su kuwa da suka zo sai su kwana tono, su yi ne kuma sallah a masallaci da lazimi, kuma a masallacin annabin, kuma ga sadaka ga kyauta ga kirki. Amma magariba in suna isha, in sun koma masaukinsu, to wannan aiki suke yi. To sai ya ce a kawo su, a je a taho da su. Suna zuwa sai ya ga su ne. To ta dalilin wannan sai ya sa aka tona rami babba kewaye da kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai ya sa aka zuba dalma, ta yadda ko ka tono rami wannan dalman ba za a ba yadda ka iya da shi. Sa'annan aka gine kabarin, aka kewaye shi da gini. Yanzu ko da wannan karfen ka cire, shekaru 700 baya an samu wanda ya shiga gun, ya samu ginin ya dan kwanta. Tun da aka yi wannan babu wani wanda ya sake shiga. To kaga wannan sharri an taɓa yin sa. Saboda haka salati taslimi da muke roƙawa annabi sallallahu alaihi wasallam, har yanzu kamar aminci muke tambayan Allah madaukakin sarki duk duniya don musulmi, to dole mu yi wannan. Mun fahimta ko? Wato mu riƙa yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama salati. Ji abin da ya faɗa a cikin wannan hadisi domin ka fahimci falalan yi masa salati sallallahu alaihi wasallam. Yace inna awlan nasi bi yawmal qiyamati. Awlan nasi bi ma'ana bi shafa'ati. Waɗanda suka fi cancantan sauran al'ummu gaba ɗaya na samun cetona, Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aksaruhum alayya salatan, sune waɗanda suka fi yawaita min salati. Idan mutum yana yawaita yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati, to zai samu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ranar tashin alkiyama. Domin ranar tashin alkiyama rana ne wanda wato tashin hankali irinsa ba a taɓa gani ba. Ya ishe ka zamowa misali cewa rana da muke da take haska mu, mun ce tsakaninmu da ita akwai tazarar mil miliyan 93 ko? To yanzu za a cire milamilan nan gaba ɗaya ranar tashin alkiyama, sai a kawo ta daidai kanmu da tazaran da bai wuce mil guda ba. Kwakwale za su yi ta tafarfasa, to ko da wannan aka barka. To sa'an nan a wannan lokaci kuma akwai waɗanda mutum 7 ne suna cikin ƙarƙashin inuwan al'arshin Allah, ba su ma san ana yin wannan ranar ba. Allah ka sanya mu daga cikinsu. To kaga ashe wato a wannan rana kana bukatan duk abin da za ka yi, Allah maɗaukakin sarki ya baka ceto, ko ya ba wa annabi sallallahu alaihi wasallam cetonka, ko kuma ka samu aljanna ko ka samu tsira, duk ɗaya ne. To amma
ala asafin shadidin a wancan rana na kiyama ba a aiki, nan duniya ne ake aiki. Daga cikin ayyuka kuwa da mutum zai samu ya samu gaban lada da zai shiga aljanna da shi ko ya samu tsira a ranar tashin alkiyama shine wanda yake yawaita yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama salati. Ai ya zo a cikin sunan Tirmidhi hadisi na 3546, Ibn Hibban juz'i na 3 shafi na 189, daga hadisin Husain ibn Ali, sayyidina Husain dan sayyidina Ali radiyallahu anhu, cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama qala, yace lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace al-bakhilu man zukirtu indahu falam yusalli alayya. Marowaci na kololuwa wanda ya kure tef, wanda yake babu kamansa, shine wanda aka ambace ni yana nan amma bai ce sallallahu alaihi wasallama bai min salati ba. Aka ce annabi Muhammad bai ce sallallahu alaihi wasallam ba. To wannan marowaci, in kana neman wanda za a kira da sunansa na yanka ya amsa, to shine wannan, shine al-bakhilu man zukirtu indahu falam yusalli alayya. Sa'annan kuma ya zo a sunan Tirmidhi hadisi na 3000 dai har ila yau da 500, amma wannan karo da 45, wancan da 46. Ibn Hibban juz'in sa na 3 shafi na 189, hadisin Abu Huraira ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi kala ya ce ragima anfu rajulin dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Yace Allah ya turmuza hancin mutumin da, ma'ana turmuza hanci shine ya ja hancin mutumin a ƙasa, man wanda zukirtu indahu aka ambace ni a inda yake amma kuma ya gim falam yusalli alayya, bai yi mini salati ba, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kun ga kenan wato salati wa annabi sallallahu alaihi wasallam wani al'amari ne mai girman gaske. Ya zo a cikin hadisin Imam Muslim, hadisi ingantacce, hadisi na 384, hadisin Abu Huraira, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, har yanzu muna maganan falala ne fa, amma shi waɗannan hadisai shi al-Bassam shi ya kawo shi a cikin sharha, babu shi a wannan nuska da kuke rike da shi don matani ne. Yana cewa man salla alayya salatan wahidatan, wanda ya mini salati guda ɗaya rak, sallallahu alaihi biha ashra, to Allah zai masa salati 10. Zai masa menene? Salati 10. Wato in kai wa annabi sallallahu alaihi wasallama salati, to Allah madaukakin sarki kai kuma sakamakon salatin da kai guda ɗaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to Allah zai maka guda nawa? Guda 10. To wannan hadisi yana nuna girman al'amarin iwa annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Sa'annan akwai mala'iku waɗanda ake cewa as-sabbahun, masu kai kawo tsakanin mutane da ayyukan mutane. Wato in kai wa annabi sallallahu alaihi wasallam sallama, to za su isar wa annabi sallallahu alaihi wasallam, wani dan wani jikan wani anguwan tsohuwar kasuwa yana yi maka sallama. Shine taslimi kenan, kaga ka hada duka biyu, salati da taslimi. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Babban salati daga cikin salatoci waɗanda ya kamata mutum yayi riko da su, babu kaman salatu ibrahimiyya. Babu kaman salatu ibrahimiyya ko salatul ibrahimiyya. Wannan salatin shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sahabbai suka rawaito daga bakinsa mai albarka zuwa ga tabi'ai zuwa ga mabiyansu, tabi'una da tabaul atba'a, duk waɗannan manya-manyan wato al-qurunul mufaddala daga gurinsu aka rawaito yadda annabin yake yin salati. Da Allah ya saukar da wannan aya suka ce mun san yadda zamu maka sallama, amma ya zamu yi maka salati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dan yi kawaici yana jiran wahayin kuma yazo cewa in kun tashi min salati fa qulu ku ce
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. To akwai wuraren da ake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati, musamman kamar a tahiyya. A lokacin da mutum ya zauna ya tahiyya da farko ya karanta at-tahiyyatu, to zai karanta wannan. At-tahiyya na biyu kafin ya sallama, shi wannan wasu maluma sun ce wajibi ne, wasu maluma suka ce a'a, yin salati a wannan bigire sunna ne, bai kai ga wajibi ba. To kun ga ana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati, musamman ranar Juma'a shi ma akan yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati. Akwai wani littafi da Ibn Qayyim al-Jawziyya ya wallafa, wanda in kana da wannan littafi ka karanta shi sai kaga kamar ma a duniya babu ibadan da yafi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati matsayi. Sunan littafin Jala'ul Afham fi salati was salami ala khairil anam. To wannan littafi din a cikinsa akwai fa'idodi da shi Malam Ibn al-Qayyim ya kawo na ga kwance game da wanda yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati. Dama ka san shi al'amarin duniya, da wanda Allah ya yi wa Allah shiƙa baya rasa kono, in ji Bahaushe. Mun fahimta ko? In kana aikin kirki to za ka samu ladan wannan aiki da kake yi. Malam Ibn al-Qayyim yake cewa da farko tukuna duk mai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati fa to umarnin Allah yake yi aikatawa. Allah ne yace ayi, ko yace ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To in ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, babu kaman wancan salati da na faɗa. Amma idan ka yanke ka rike Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, shi ma babu laifi, amma kai wancan shine salatul ibrahimiyya din, shi zaka rike kake yi. Mun fahimta ko? Sannan babu wanda yake da fage ko bigiren da zai kirkiro wani salati, bare ya ta bashi wani daraja, ya ta bashi martaba, har ya zo ya ce ma yafi alqur'ani. Kaga wannan ya wuce gona da iri, ba amfanin duk abin da ya wuce qur'ani to ba ruwanka da shi. To ya wuce qur'ani ya je ina? Mun fahimta ku? Ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai, ka tsaya inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaye da kai. Matsalar lahira in an je ka gano ma fa baka da gaskiya, ba hanyar dawo, to ba gara ka tsaya ba inda aka nusar da kai, waye kifa inda amrihi wa nahyi na mai ahlari, ka tsaya din nan inda kake. To yanzu me laifin ka in kai ibrahimiya? Kana dai da hujja ai ko baka da shi? Annabi ya ce ga yadda za ka yi, ko ba haka ba? To amma sai ka sake ka je kana yin na wani, in ka je ta je hanyar ba ta bulle ba, kaga za ka daku. Kowa ya jawo kansa, shi dai kaga shi ya jawo kansa, ko ba haka ba? To Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mu. Tun muna shaida juna, ka tsaya nan, kaga umarni ne na Allah. To kenan mai yin salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana me? Yana bin umarnin waye? Allah. Kaga fa'ida na farko ko? Sannan daraja na biyu, idan kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati ɗaya, Allah zai maka salati nawa? Salatin Allah kuwa yabo ne zai maka cikin jama'an mala'iku. Kaga mala'iku kuma ko liman ya kamata a rika zama da shi lafiya, don an mutu ba salatin jana'iza kaga a asirce ake yi. Kaga sai ka zauna da ni lafiya ko baka gane ba, don mai da baki ake shiru. Saboda haka duk limaman nan mu zauna da su lafiya, saboda in aka shimfide mu gaban su, to mala'iku kuma su za su zo su karbi ran, su za su sa shi a cikin wani likafani mai kamshi su yi sama da shi. To kana da matsayi, kana da daraja, zaka samu daraja, zaka samu matsayi, zaka zama sananne, saboda Allah madaukakin sarki zai ambace ka cikin lamarin su, abana a cikin jama'ar su.
to kaga zaka zama wani sananne ne mai daraja, to zaka sama ma kanka wannan darajan ta hanyar yawaita yin salati wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan kuma ana fatan duk wanda zai yi addu'a in ya fara da wa annabi sallallahu alaihi wasallama salatin sa'annan ya jingino da dan bukatansa, to ana fatan Allah zai biya masa bukata. Saboda haka yana da kyau a gabatar da salati wa annabi sallallahu alaihi wasallam kafin a faɗi bukata. Bayan an yabi Allah an yi salati wa annabi sallallahu alaihi wasallam sai a faɗi bukata. To yin wannan kaga shi ma wani fa'ida ne da shi mai addu'a zai fa'idantu da shi. Shi yasa muka yi misali rannan cewa wato ya gudana a al'adar mu Hausawa in za mu yi addu'a musulmai mukan ce salatin annabi 10. Mun fahimta ko? To 10 ne ban san dalilinsa ba, amma da ya kamata a ce a yi wa annabi salati. Mun fahimta ko? A yi wa annabi salati ba sai ka kayyade 10 ba. In kai ko guda ɗaya, idan misali yance salatin annabi 10 yana nufin ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim har sau 10. Mun fahimta ko? Salati da taslimi. To in an ce a yi wa annabi salati ka karanta salatul ibrahimiyya, kaga kai duka salati ne. Mun fahimta ko? Sa'annan abu na 4, yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama salati kamar yadda shi Ibn Qayyim al-Jawziyya ya kawo a cikin Jala'ul Afham ɗinsa ne fa, malam ɗin ma ya kawo shi anan. Yake cewa abu na 4 zai zamo dalili na gafartawan zunuban bawa, sa'annan kuma zai zamo dalilin da Allah madaukakin sarki zai shige maka al'abarin kai isar maka da komai. Mun fahimta ko? Inda ka gaza sai ka ga Allah ya jona maka. Wani bawan Allah yana roƙon Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala, yana da wasu bukatu, yana son kuɗi domin ya matsu ta dalilin wani matsala da ta dame shi, wata matsala da ta shige masa gaba. To shi kuma wani mai arziki a garin baya ma yawo da mota shi, illa iyaka daga gidansa akwai inda jirginsa zai tashi duk inda zai je ya tafi. To ran nan sai ya ji ya kamata ya taka rabonsa da sanin da shiga cikin gari ya yawata, ya ɗau lokaci. Kaga kimtsa masa Allah yayi. Shikenan yana tafiya har yayi nisa. Yayi nisa sai aka kulla hadari. Kuma dawowa zai zama matsala. Saboda haka sai ya ga tunda ruwa ya goce bari ya shiga masallaci. Ya shiga masallaci sai ya ji wannan bawon Allah yana ta cewa ya Allah kaza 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 yana ta magana. To sai ya kaddara a ransa ya kamata ya ba wannan mutumin kuɗi adadin abin da yake bukata har ya ninka masa ma. Saboda haka sai yana da kuɗi sai ya ninka abin da wannan yake so sai ya bashi. Ya ce ga abin da naji kana roƙo, to gashi Allah ya baka. Sai mutumin ya duba sai ya ga ya samu ninkin abin da yake so, sai ya ware rabin sai ya mayar masa, ya rike rabin. Ya ce a'a, ai da na baka nan na san abin da na yi, kuma yanzu ina so ka bani adireshin ka da komai saboda ci gaba da tallafa maka a rayuwa a cikin wannan. Sai ya ce a'a, wannan shine iya bukata na, wannan ka ɗauka da kuma abin da ka faɗa duka ka rike, ba zan baka adireshi na ba saboda idan matsalan ya tashi sai in sake koma wajen Allah, ba wurin ka zan koma ba. Mun fahimta ko? To kaga wannan Allah ya shige masa lamarinsa ne. Sai aka matsa, mutumin shi ma yana ta mamakin menene ya sa har yayi wannan tafiya. Mun fahimta ko? To amma kaga bukatu ne Allah ya tura ya je biya. Sa'annan kuma ya koyi darasin tawakkali a wajen wannan tafiya. Dai aba kaga ni ne ai duk sai in hada. Masha Allah tabarakallah. To amma shi tsaban tawakkali sai ya ce rike wannan rabin, wannan na roƙa, in kuma na sake samun damuwa sai in sake komawa gun wanda ya turo ka, don ya san Allah ne ya turo shi, ko ba haka ba? Duk da dai ba a ce wani je ka ba ai, ko ba haka ba?
to saboda haka Allah sai ya shige. Wannan misali ne na yadda Allah yake shigewa cikin bukatun mutum, sai ya shige cikin al'amarinka, kaga kana rayuwa cikin sauki, baka da wani tashin hankali, baka da wani dogon buri, baka da matsala. Sa'annan kuma abu na biyar, shi yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama salati sababi ne na biyan bukatun ɗan adam. In kana yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam, kana yawaita masa salati, to ba bukatanka da Allah ba zai biya maka ba. Akwai a tarjaman Ahmad bin Hanbal an ce ya yi tafiya wata rana, ban san ingancin labarin ba, ya yi tafiya wata rana sai dare ya masa a wani gari, saboda haka sai ya shiga masallaci da nufin zai kwana. Ashe masallacin ba a kwana. Sai mai gadi ya ce masa, malam alama za ka kwana ne a nan? Ya ce eh. Sai ya ce to ba a kwana a nan, ka tafi gidan kwanan baki. To sai wani mutum na ƙarshe sai ya ce bako ne halaka? Ya ce eh. Sai ya ce to mu zo mu tafi gidana, ka san baki a lokacin, ko lokacin muna yara bako ba matsala, har ɗaki ake masa. Gidan su Adamu akwai ɗakin bako, gidan wannan ɗakin Rabi'u nan ɗakin baki ne. haka suke yi da, mun fahimta. Kuma bakon fa ba wanda wai bukarkace wani wanda aka sani, kowa ne fa da fa. Amma yanzu ko tuna bakon muna yi, ya malam gaje hotel, haka za mu ce masa aiko. In mun yi kokari mu dan fitar da abinci, ya ce ya sallama, ya zo ya ce ni bako ne, sai ce to maka yaya. Ko ba haka ba. Amma da su har da ɗakin bako, sunansa kenan ɗakin bako. To shikenan sai ya ga bakon nan duk abin da zai yi taharrukat ɗinsa yana yawan istighfari. Shi kuma astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, bakinsa zama a ɗanyace da yawan istighfari. sai Imam Ahmad bin Hanbal ya ce masa, bawan Allah, kai ko yanzu a duniya akwai bukatarka wacce Allah bai biya maka ba? Sai ya ce ɗaya kawai ya saura. Ya ce wani bukata dai? Wannan guda ɗayan da Allah bai biya maka ba. Ya ce ina son Imam Ahmad bin Hanbal, ina so ko da so ɗaya dai in gan shi a rayuwa. Sai ya ce Allahu akbar, sai Allah ya kawo maka shi har gida. Ya ce ni ne. To kaga shi kuma yawan istighfari. To haka yawan salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, in dai ka rike wa salatin annabi tuta, kana yawan yi, ya zamo jikinka, ya zamo ruwanka, ya zamo jininka, to Allah zai biya maka dukkan bukatunka, da waɗanda ka sani da waɗanda baka sani ba. In dai ka tinkari bukata, to sai Allah ya biya maka ita. Kun ga girman al'amarin salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan kuma shi sababi ne ga dadadawa majalisa, sa'annan sababi ne ga ainihin wato dawwaman soyayyen Allah ga ainihin bawan Allah. Sa'annan sababi ne, abu na 8, sababi ne na shiriyan bawa. Allah zai shiryar da mutum. Shiriya kuma kun san shiriya wato daga Allah ne, al'amari ne na daga Allah. Wato akwai hadisin da yace badiru bil a'mali fitanan ka qita'in min al-layl al-muzlimi yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran yabi'u dinahu bi aradin min ad-dunya. Wannan yana nuna maka wasu fitintinu za su iya gittawa sai su taba imani. Sai kaga ka jabirki ya ce to bari dai mana in je in yi wannan abu kaza da aka nema. Mun fahimta bare yanzu kaga sharrin shedan. Yanzu yawan matasa za ka samu sana da matsalar luwaɗi. Wani nake gaya masa a Numan, na ce ba balo ga irin bala'in da ya shigo mana. Ya ce Numan ɗin ma haka ne. Ya ce ya buga wani, shi ma da na buga masa yi magana da shi, shi ma ya buga wani a Jimeta, ya ce masa shi ma can haka ne. Ya ce gara kuma. To wannan ba rashin abin nan ba, imani ya taɓu ba. Mutumin da zai je luwaɗi an ce ma an kifa wasu gari. Wani irin kafurci ne wannan? Wani irin me kake nema? Mutum yake nema. Wani ya murfa ya postin ko shekaran jiya ne,
wai zai shiga Germany sai ya shiga da sunan cewa shi ɗan luwaɗi ne, to a turai kuma 'yan luwaɗi suna da matsayi, to sai ya samu shiga babu matsala, ba tuhuma ba komai. To amma inda ya samu matsala sai aka kai shi angon 'yan luwaɗi aka aje shi, kuma baya luwaɗi yanzu. Shine yace to shi fitinansa yanzu a duniya 'yan luwaɗin ina muri ba diyayi, to kai kuma ba haushe musulmi ba fulatani sha su sauna kira mani sha an kaga sakarai ku ta wutare, wai kai kake yi. To kuma nawa ka samu, wa kafi kuɗin, ina kuɗin, kai ka halaka ka rabu da Allah, kai bukatan ka bata biya ba, ka zama dan iska kuma kana jin haushin mutanen kirki. Ka san matsalar lalacewa sai mutum ya rika jin haushin mutumin kirki. Sai ka zo kai alwala za ka masallaci, ya ce ga mugun nan yana zuwa mu tafi za ka masallaci ba, shi kuma gashi nan huhun ma'ahu kunun bayan ludayi, je kana yi ka baya ga dangi. To shi salatin annabi wato yana raya zuciya, sababi ne na shiriyar mutum. Idan kana so Allah ya ci gaba da dawamar da kai cikin shiriya, to ka riƙe salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, kar ka yi wasa da shi gamgam. Sannan baka bukatan adadi, kai ta yi, mun fahimta ko, kai ta yi, Allah ne zai biya ka daidai gwargwadon iyawanka. Idan ka ce sai na yi miliyan ko sai na yi 100,000 kaza, to menene yasa za ka tsaya sai ka kirga? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya shiga cikin gidansa, sai ya samu da na Aisha tare da wata dattijuwa. Ashe dattijuwan ta gaya mata irin ayyukan ibada da take yi, tana yawan azumi, tana yawan nafilfili, tana yawan kaza. To sai na Aisha tana so ta gaya wa annabi irin abin da take, irin watan take, tana gaya masa yace rufe baki, khudhu min al'amali ma tutiquna, ku riƙa daga aiki abinda kuke iyawa, fa inna Allah ta'ala la yamallu hatta tamallu, don Allah madaukakin sarki baya kosawa har sai kun kosa. Saboda haka baka bukatan abinda yazo da kididdiga da adadi ka yi shi a bisa adadin, abinda yazo ba adadi ka yi shi saki waiwai, kar ka damu, shi Allah ya san nawa kai. Saboda haka kai iya iyawanka. To saboda haka ya da raya zuciya. Sa'annan kuma idan mutum yana daga cikin abin da zaka bada kalilan, Allah ya maida maka kasiran. Mun fahimta ko? Sa'annan na goma kenan, wato tana kukutar da mutum daga samun wani suna da aka bayar ɗazu na cewa al-bakhilu man zikirtu indahu wa lam yusalli alayya, na rowa. Yanzu ka zama ba marowaci ba, ka tashi daga tawaga marowata ka koma cikin masu badawa. Mun fahimta ko? To wannan suna na rowa wanda yake kan duk wanda bai wa annabi sallallahu alaihi wasallama salati, to kai yanzu ba zai hau kanka ba. To ƴan uwa musulmi, wannan shine a takaice abinda malam ya kawo game da darajoji da matsayin yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama salati. Don haka za mu dakata a nan mu ma, abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe wajen bayaninsa, muna fata Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana mu da ku baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.